masoya annabi barkan ku da zuwa tashar annabi ke idan kun kalli shirye-shiryen mu ku danna mana subscribe da alamar kararrawa mun fitar da sabon shiri domin idan mun fitar da sabon shiri mun gode Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu ake samun rahamar ubangiji da shi kadai ne ake kwankwasa mu Allah ya bude mai ibada ya gama ibada mai sallah ka gama sallah mai azumi ka gama azumi mai zakka ka gama zakka mai haji ka gama haji aljanna kullalliya ce sai mai gida Muhammadur Rasulullahi ya bude a shiga ai sai ya bude shi kadai ne mai fitahul janna shi kadai ne arziki a duniya kuma arziki a lahira shi kadai ne sakataren ubangiji da kowa zai ji Allah a bakinsa zai ji shi shi kadai ne kofar Allah da ake zuwa gurin Allah da shi kadai ne kofar tuba wanda ba istighfari in ba da shi ba Muhammadur Rasulullah shi kadai ne rahamar Allah wanda Allah ya ji kan bayi da shi kadai ne darajar Allah wanda duk kaga ya rabu da manzon Allah ba dan wuta bane